wannan maudu'in a matsayin maudu'in da za a tattauna a matsayin fim kenan na wannan taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin al'umman da ta rasa hankalinta mun san abin da zai zama akibarta. An nemi a yi magana akan wajibinmu da ke kanmu ko haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kanmu. Wannan maudu'i ne mai matukan girma, maudu'i ne mai matukan muhimmanci. Kila wanda suka yi umarni da wannan maudu'in sun yi zaɓin maudu'in kila yana da alaƙa da abin da muka yi jawabi ko magana a kai a khutban da aka kaddamar jiya a masallacin juma'a, domin khutbar ta kunshi abin da ya shafi haƙoƙi wani abu daga haƙoƙin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan al'ummansa. اللهم قدر الكريم بعافٍ شديد اللهم صل وسلم وبارك عليه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana shi rahma ga dukkan talikai. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan rahmar tasa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajibin mu ne mu a yau a matsayin mu na al'ummansa, wanda Allah ya ni'imce mu da riskan wani abu daga cikin wannan rahmar ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu isar wa halittan Allah, mu isar wa al'umman manzan Allah, wato yana nufin ummatu da'wa, mu isar wa dukkan duniya da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta wannan mahangar na hakikaninsa na rahma ga dukkan talibai, musamman a wannan zamani wanda addinin musulunci da musulmai aka saka su a cikin abin da ake ce wa kansul ittiham. Ana tuhumar musulmai da abubuwa mabambanta na ta'addanci, na tsatsaurin ra'ayi, na abubuwa marasa kyau a cikin rayuwa da zamantakewar ɗan adam. Wajibin al'ummar musulmi ne a wannan zamani mu bayyana wa al'umma, mu bayyana wa mutanen duniya addinin musulunci a mafi kyan bayyanawansa. Wannan bayyana addinin musulunci a mafi kyan bayyanawansa ba zai tsaya kawai akan bayyanawa a harshe ba, dole ya zama bayyanawa ta hanyar mu'amalar mu, dole ya zama kamar yadda shehi ya faɗi ɗazu, watan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko rahamarsa za tana tajalli a cikin aqwal ɗinsa da af'al ɗinsa da ahwal. To dole wannan aqwal da af'al da ahwal da yawa mutane suna ɗauka wajibin mu tsakanin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ittiba, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ɗaya ne kawai daga cikin abubuwan da suka wajaba tsakanin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma kafin koyi akwai abin da ake ce ma soyayya yana gaba da koyi, wato wajibin mu da tsakanin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko shine soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu so sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba sai ne mana sardin ahadith ba, hadisin Anas ibn Malik لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. سنن حديثي لغيره قبائل وانت أولي حديثي na Anas ibn Malik har yanzu yana faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana talatun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Na farko sai ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillahi wa an yakraha an yuqdhafa fi an yauda ila al-kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Mahallu shahid anan wajen shine mimma siwahuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin idan muka kalli tadarruj cikin hadisi za mu gane wani abu daga cikin hikimar da hadisin ya kunsa. A farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi. A wani riwaya idan fitrar mutum za ta iya sa ya so wani fiye da waladihi wa walidihi, sai Allah subhanahu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya kara mashi wan nasi ajma'in. Sai sayyidina Umar ya zo ya ce Rasulullahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi allati bayna janbayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wallazi nafsi bi yadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika allati bayna janbayka.
sai na Umar ya ce to ya Rasulullahi yanzu na fi son ka akan harran nawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar. A ka'ida dukkan abubuwan sun kare a nan, watan wanda a hankali muka san cewa za a iya kin so. To amma duk da haka saboda Allah subhanahu wataala inda yake hiba a lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ga wani hadisin har yanzu yana gaya mana an salasun man kunna fihi wajada bihi alawatul imani an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. A ka'idan Allah da ka'idan manzon Allah, idan Allah ya ce Allah da manzon Allah ba ya cewa su, wannan duka mun sani ba ya cewa su, wa ma naqamu illa an agnahum Allah wa rasuluhu من فضله استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتسبحوه bukratan wa asila. Amma a nan wajen sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabba ilaihi mimma siwahuma, bai ce mimma siwahu ba, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, don a san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da wani haƙƙi istiklalan na soyayya da ya wajaba mutum ya so shi fiye da yadda yake son kansa. Istiklalan nashi sallallahu alaihi wasallama shi kansa, kamar yadda ya ce a habba lima yaghzukum bihi min ni'amihi wa ahibbuni afwan wa ahibbuni li hubbillah ahibbullah. Don haka yan uwa, yaya soyayyar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kasance? Shin soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a cikin mu ji zukatan mu ya cika mun kasa sukuni saboda san manzon Allah dan mu ba mu dace da zamani tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da za mu fita jihadi muna kifahi muna kare janabin manzon Allah, duk da mun san wallahu ya'simuka minan nas. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa sanin wallahu ya'simuka minan nas, sun fi kowa sanin wannan, amma ba su tsaya a gida sun kwanta sun ce tunda wallahu ya asimu ga minan nasi bari mu kala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan ayan ta sauka, kafin nan yana da masu gadi. Da wannan ayan ta sauka sai ya fito ya ce masu gadin shi duk su tashi, ba bukatan a ci gaba da gadin su sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An ce wata baturiya dalilin da yasa ta musulmi kenan, saboda ita ta ga wannan maganan, ta ga wannan kissan, ta ce to wallahi wannan manzan Allah ne, domin idan ba manzan Allah ba ne dan adam yana yaudaran kowa banda kansa. Amma tunda har aya ta saukan mashi ya zo ya ce a daina gadin shi tunda Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, to lallai annabin Allah ne. Sahabbai sun san wannan, sun ga ayoyin Allah, sun ga lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke ɗiban ƙasa ya watsa ya zuba akan wanda suka zo suka taru suna jira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su shiga su shahadantar da manzan Allah ranar hijira. Sun ga wannan shahadin wuju, sun ga lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke ɗiban ƙasa yana watsa wa kafirai su dubbai gaba ɗaya, kowa idan sai ya shiga da ƙasa ya hassa masu wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Amma ba su tsaya, saboda haka sun ce shi kenan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kariyan Allah, don haka ba za mu fito mu kare janabinsa ba. Da yawan mu inda za a sauke wannan ayoyin tare da mu da abin da muka sani na makamin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, duk da kuma idan yaki ya yaki kamar yadda sayyidina Ali yake faɗi, kunna idza amiyal watisu nattaqi bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma duka wannan bai sa sun yi ƙasa a gwiwa ba, sun tashi cikin kare janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu sun rasa rayuwarsu saboda sun mai da kansu garkuwa gare shi sallallahu alaihi wa alihi. Wasu sun rasa sai ibn Ubaidillah hannunsa ta shanye saboda an kawo sara ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare, sai da hannunsa ta zama shanyayya. Ya san cewa tsarin ba za ta iya isa ga janabin manzan Allah ba, yana da yaƙinin wannan, amma kuma bai hana shi ya tashi da wajibinsa na kare janabin manzan Allah ba. Idan dai har Gaura ibn Harith zai zo daga shi sai manzan Allah babu kowa
Talha ibn Ubaydillah radiyallahu anhu ya san wannan, ya daga takobi yana so ya manzan Allah ya tambaye shi wa zai kare ka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah, takobin ta faɗi ya rasa ya aka yi takobin ta koma hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san wannan. Idan sai na Abubakar radiyallahu anhu zai shiga cikin kogon dutse, ya sani yana gani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zo a gaban kogo, mutane na tsaye, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga mishi mazan nuka bisnaini Allahu thalithuhuma. Kaga sun fi kowa sanin ba abin da zai iya faruwa da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan bai hana su tashi su kare zatin shafsin manzan Allah ba. أكثر اللهم كبره الكريم يا رفيع شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. محل الشاهد أنا وجه صلى الله عليه وآله وسلم الشيني idan waɗannan sahabbai ba za su yi ƙasa a gwiwa cikin kare zatin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, to menene uzurinka saboda zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama musulunci zai cika ƙasa, ko ko shehu radiyallahu anhu cewa faidansa za ta shiga duk inda ɗariƙa ta shiga? Menene uzurinka na kwanta kai fa wai addinin musulunci ba wanda zai iya cutar da shi? Kaga ashe wajibinmu ne mu tashi mu kare addinin Allah subhanahu wataala, mu isar da Allah subhanahu wa ta'ala shine kadai hanya, koko shine mafi girman hanya, domin in za mu bayyana soyayyar mu ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baya cikin mu yanzu. Wato ina nufin baya cikin mu irin cikin da yake a lokacin da ya rayu da sahabbansa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alamu anna fikum rasulullahi yana nan tabbatacce ne a jiya kamar yadda tabbatacce a kiyama.